Arabic da Hausa. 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 Ga tashar yan kallo. Arabic da Hausa. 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 Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bayan haka, Allah maɗaukakin sarki a cikin littafinsa mai girma yana rantsuwa da abin da ya so saboda shi ne mahalicci, amma kuma mu bayi ba ma rantsuwa da komai sai Allah. Allah ta'ala ya rantsuwa da dare da rana da safiya. Daga cikin nau'o'in rantsuwar da Allah ya rantse da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo a cikin littafi saboda girman rayuwar, kamar yadda ya zo a suratul hijr, la'amurka innahum lafi sakratihim ya amahu. Allah ta'ala yana rantsuwa, sai dai yana rantsuwa ne da abu mai girma. Daga cikin manyan al'amuran da Allah ya rantse da su akwai rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda girman darajarta sallallahu alaihi wasallama. Bara mu kawo muku tsarin yadda rayuwarsa mai albarka ta kasance a dunkule da kuma rabe-rabenta sallallahu alaihi wasallama. Rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance shekaru 40 ne kafin annabta. Shekaru 40 kafin annabta. Sannan bayan shekaru 40 sai aka yi shekaru 13 wanda ake kiransa da shekarun zaman Makka, lokacin fara kiransa sallallahu alaihi wasallam bayan annabcinsa a Makkatul Mukarrama. Sai shekarun zaman Makka. Bayan haka kuma sai shekarun zaman Madina, wanda su kuma shekaru 10 ne. Ya zama jimillar rayuwarsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekaru 63 ne. Shekaru 40 kafin annabta, su kuma 13 sun kasance a Makka kenan bayan annabta, sai kuma shekaru 10 wanda aka yi su a Madina bayan hijira sallallahu alaihi wasallama. Ya zama jimillar rayuwarsa mai albarka sallallahu alaihi wasallama shekaru 63 ne. Alƙur'ani mai girma ya yi bayanin hakan. Rayuwarsa mai albarka ta kasance shekaru 63 ne a dunkule sallallahu alaihi wasallama. Daga cikinsu sun kasance kafin annabta, shekaru 13 daga cikin sun kasance a zaman Makka bayan annabta sallallahu alaihi wasallama. Shekaru 40 kafin annabta akwai abubuwa da suka faru masu bibiyar juna tare da shi sallallahu alaihi wasallama har lokacin turo shi a matsayin annabi alaihi salatu wassalam. An haife shi sallallahu alaihi wasallama a shekarar waƙi'ar giwaye. Ya zo a suratul fil. Waƙi'an nan sananniya, kamar yadda ya zo a suratul fil, a farkon wannan shekarar ne aka haife shi. Haihuwarsa sallallahu alaihi wasallama ta zo mishi a cikin maraici domin a lokacin yana maraya, kamar yadda a cikin Alƙur'ani mai girma Allah yake cewa alam yajidka yatiman fa'awa. Haihuwarsa a cikin maraici yana daga cikin abubuwan da suka faru da shi kafin turo shi annabta. Allah ya sanya maraicinsa a matsayin wata izina. Alam yajidka yatiman fa'awa. Yanayin hoton rayuwarsa yana nuna mana farkon rayuwarsa kenan. Alaihi salatu wassalam. Ya kasance a wajen mahaifiyarsa Aminatu bintu Wahab kafin ya koma wajen wacce ta fara shayar da shi, wato Suwaibatul Khuzaiya, kuyanga baffansa. Ya samu ‘yan uwansa guda 3 a yayin shayarwa. Hamza ɗan Abdulmutallif, baffansa na tsatso, ɗan uwansa na shayarwa. Da Abu Salama al-Makhzumi, Allah ya yarda da shi, ɗan uwansa na tsatso kuma ɗan uwansa na shayarwa. Da Masru bin Suwaiba, wanda shi bai musulunta ba. Ya koma wajen Halimatu Sa'adiyya. Allah ya ƙara yadda da ita da shayarwa. Ya sake samun wasu sabbin ‘yan uwan na shayarwa a wajen Halima, su ne Abu Sufyan al-Maghrubi bin Harith
da ɗan babbansa Al-Harith bin Abdul Muttalib, ɗan uwansa na jini da shayarwa, sai kuma ‘ya'yan Halima, Unaisa da Shaima'u da Abdallah sun zama su 4 kenan. Kafin nan ya zauna da guda 3. Jimillar wanda ya zauna da su lokacin shayarwa sun zama su 7 kenan. Ya zauna a wajen mahaifiyarsa, sai ya koma wajen Suwaiba, sannan kuma ya koma wajen Halimatu Sa'adiyya. Ya ci gaba da kasancewa tare da Halima sallallahu alaihi wasallama har ya kai shekaru 4. Sai ta ji tsoro bayan abin da ya faru na tsaga ƙirjinsa mai albarka. Sai ta dawo da shi wajen mahaifiyarsa. Ya zauna tare da mahaifiyarsa har ya kai shekara 6 sai ta rasu. Sai ya koma wajen kakansa jagoran Qurayshawa Abdul Muttalib, ya ci gaba da zama a wajensa har ya kai shekaru 8 masu albarka alaihi salatu wassalam. Sai kakan nasa ya rasu, sai ya koma wajen babbansa shugaban Qurayshawa Abu Talib. Ya zauna tare da shi har ya kai shekara 25 a rayuwarsa sallallahu alaihi wasallama, inda ya auri masoyiyarsa uwar muminai Khadija bintu Huwaili, Allah ya ƙara mata yadda. Bayan bayyanar kyawawan halayensa da ɗabi'unsa sallallahu alaihi wasallama, sai waƙi'ar gina ɗaki ta taso. A yayin da Qurayshawa suka so gyara ɗakin Ka'aba, har aka samu saɓani, ya kai har aka kusa yin yaƙi. Sai suka nemi Abu Umayyatul Makhzumi, dattijan cikinsu da ya musu sasanci, wanda ake wa laƙabi da Zadul Raqub, saboda karamcinsa da girman darajarsa. Sai ya yi hukunci a tsakaninsu ba tare da yaƙi ba. Ya nuna wanda zai shiga ɗakin, wanda shi ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka yi masa mubaya'a har suka kira shi da Al-Amin alaihi salatu wassalam. Kyawawan halayensa da ɗabi'unsa sun bayyana a gare shi tun kafin turo shi annabta sallallahu alaihi wasallama. Ita kuwa annabtarsa sallallahu alaihi wasallama ta kasance bayan shekaru 40 na rayuwarsa masu albarka a cikin kogon Hira na Jabarin Nur. A can ne annabtar ta zo masa alaihi salatu wassalam. A yanzu bayan kashin farko na shekaru 40 kafin annabta sun kammala, a yanzu an samu sauyi zuwa annabta a lokacin zaman Makka. Lokacin zaman Makka shekaru 13 ne. Ɗaukan nauyin yaɗa musulunci da isar da saƙon annabi da baje kolin ayyukan musulunci bai samu ba sai da gudunmuwar wani rukuni na sahabbansa alaihi salatu wassalam. Su ne muhajirai, Allah ya yarda da su. Muhajirai su kaɗai ne a wannan lokacin, wato lokacin zaman Makka, sun jure duk wani matsi na kafiran Qurayshawa. Muhajirai su ne a kan gaba, suna da ƙima a cikin al'umma. Musulunci ya yaɗu da ƙoƙarinsu tun farkon bayyana annabta, suke ba shi gudunmawa sallallahu alaihi wasallama, sun taimake shi, sun ba da gudunmawa a cikin musulunci alaihi salatu wassalam. Sun tsaya tare da shi da gaske wajen yaɗa wannan addini. Wannan lokaci na rayuwarsa mai girma sallallahu alaihi wasallama ya kai shekaru 13. Kuma masana tarihi su ne suka kira wannan shekara da zaman Makka. Da muhajirai, Allah ya yarda da su, aka yi wannan shekarun su kaɗai. Daga nan kuma sai zamanin zaman Madina, wanda farkonsa ya fara ne bayan hijirarsa alaihi salatu wassalam. Zamanin zaman Madina ya fara. Kuma a wannan lokacin na zaman Madina, manzon Allah sallallahu ya ci gaba da isar da saƙon addini. Muhajirai suna tare da shi, wanda tun a da suke tare da shi a zamanin zaman Makka. A yanzu muhajirai sun samu ƙaruwa bayan haɗuwarsu da Ansar. Allah ya ƙara musu yadda. Mutanen Madina sun haɗu da muhajirai a zaman Madina. Rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daraja ta ci gaba da wanzuwa tare da sahabbansa alaihi salatu wassalam. Rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekaru 40 kafin annabta da dukkan abubuwan da suka faru. Sannan shekaru 13 na zamanin zaman Makka, kai tsaye bayan annabta da isar da saƙon da ya rataya a kansa sallallahu alaihi wasallama tare da muhajirun. Suna goyon bayansa sallallahu alaihi wasallama da yin haƙuri tare da shi. Sai kuma lokaci na 3 na rayuwarsa mai girma, wanda shi ne lokacin zamanin Madina, wanda ya kai shekaru 10, wanda suka wanzu a cikin rayuwarsa mai daraja sallallahu alaihi wasallama. Muhajirun, Allah ya yarda da su, suna tare da shi a zaman Madina.
kuma a yanzu an ƙara samun ansar Allah yadda da su baki ɗaya. Don haka jimillar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin shekarunsa mai daraja 63. Mun sanya waɗannan shekaru nasa masu daraja da rayuwarsa mai albarka sun zama mana ma'auni da muke auna rayuwarmu da su. Allah maɗaukakin sarki yana cewa, Laƙad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Da wannan ne muke auna duk wani abin da muke son aunawa, da mizani, da santimita, da mita, da kilomita. Allah shi ne ba kowa kyakkyawan misali. Duk wanda yake son ya koyi sallah, to ya kalli sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sallu kama ra'aytumuni usalli. Duk mai son yin amana ya dubi amanar manzon Allah, sai ya kwatanta. Duk wanda yake son faɗin gaskiya to ya bibiyi zancensa sallallahu alaihi wasallama. Allah ya rantse da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekaru 63 a matsayin ma'auni ga mutane. Ga duk wanda yake son ya isa zuwa ga wani abu na kamalar ɗan adam, to ya bibiyi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya datar da mu a bisa abin da yake so ya kuma yarda da shi. Amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu kuma annabinmu Muhammadu da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Arabic da Hausa, Arabic da Hausa, Arabic da Hausa, Arabic da Hausa, Arabic da Hausa. Ga tashar yan kallo, Arabic da Hausa, Arabic da Hausa, Arabic da Hausa, Arabic da Hausa.